Inuwa TV 24 tashar al'umma. To, shahararriyar jaruman nan ta Kannywood wato Aisha humaira na jan hankalin 'yan mata 'yan uwanta da su koma makaratar islamiyya. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shiryen mu akan kari. Ga kyau ga nutsuwa a duniyar nan, Fatima ke na rike zo ni rayuwa. To, bari mu kai ku ga bidiyon da ta wallafa a shafinta na Instagram na jan hankalin 'yan mata da su koma makaratar islamiyya. Fatima, look my face, I say you know you. Oh Fatima, zinariya ta sarauniya. Je ka bincika malam babu dai kwatancinsa, shi kadai ya ja sallah Mustapha a bayansa, wanda Rabbu yayi magana cib da muryarsa, wanda Mustapha ya ce don a nuna girmansa.